Wani sabon rahoto a Najeriya ya buƙaci babban bankin ƙasar CBN domin ya wallafa takardun kuɗi guda na 10,000 da kuma 20,000 domin sauƙaƙa yadda ake mu'amala da hada-hadar kuɗi na kasuwanci a faɗin Najeriya. Wannan rahoto na musamman baya nuna goyon baya ko adawa da wani shiri akan mataki na gwamnati. Manufarsa shine wayar da kai da gabatar da rahoton tattalin arziki kamar yadda rahoton ya fita. An bayyana wani rahoton tattalin arziki a Najeriya da ya shawarci babban bankin ƙasar CBN akan ya wallafa takardar kuɗi ta 10,000 da 20,000 domin sauƙaƙa mu'amala da kuma hada-hadan naira a faɗin ƙasar baki ɗaya. A cewar rahoton, wannan mataki zai ƙara darajar kuɗin Najeriya kima da kuma sauƙi gurin ɗauka a yayin mu'amala ta yau da kullum. Rahoton, wanda aka wallafa a cikin binciken tattalin arzikin ƙasa, ya bayyana cewa rashin darajar